Attention, officers. Yes, sir. Wannan ne dajin da shedanin yan bindigan nan suke. Kamar yadda muka samu rahoto, wannan dajin yana dauke da tarko kala-kala. Sai kun lura, kun kula sosai, akwai abin da ake kira lime mark, wato bomb na karkashin kasa, wanda da zarar mutun ya taka shi zai fashe. Sannan kuma za ku iya ganin hanya a zahiri, amma ba hanya bace, ramin mugunta ne. Rami ne mai zurfin tsiya aka rufe saman sa, duk wanda ya fada ba zai rai ba. Daga cikin tarko 76 da waɗannan shedani yan bindiga suka yi a wannan dajin, guda biyu kawai muka samu labarin su. Sauran za ku gano da kanku. Za mu kasu zuwa kashi biyar, wato mutum bibiyu kenan. Duk wanda yake buƙatar taimako na gaggawa ya kira 343. Idan har mun yi nasara, ina so mu haɗa nan. Ba na son ko mutum ɗaya ya rasa ransa a wannan operation ɗin. Ina mana fatan nasara. Go! Sari 43, over, over. Corporal Zanguda report. Muna buƙatar ƙarin jami'ai da gaggawa. Mun ƙaraso inda yan bindiga suke. A gaggauta turo mana jami'ai. Tukur hanzarta, hanzarta. Sai mun yi nasara da yardar Allah. Oga Zangudo. Tukur yaya. Kamar na taka wani abu. Me ka taka? Ni ma ban sani ba, amma na ji abin yana fim, fim, fim. Fim, fim, fim? Eh. Aradu bomb ka taka. Bomb? Tap, ka taka lime mark. Bomb ne? Bomb fa kace oga. Dama sai da na faɗa maka kai zaka fara mutuwa. Ban faɗa maka ba? Oga Zangudo, yanzu ya zami. Ba wani abu da zamu iya, mutuwa kawai zaka yi tukur. Dan Allah oga, ka zo ka taimaka mun. Na taimaka maka ta yaya? Ko so kake a yi ɗakon shi uwa kwanshe? Duk mu mutu. Oga Zangudo, ka daina kiran suna na marigayi tukur. Kai yanzu ka zama gawa. Oga Zangudo, dan Allah, dan Annabi, ka zo ka taimaka mun. Ka san fa tare komanda ya turo mu. Kai ba ka da hankali. Dan an turo mu tare sai aka ce tare za mu mutu. Lokacinka ne, Allah ya shi kanka. Ni ka ga tafiya ta. Oga, dan Allah, kakka mu haka, ka taimaka mun. Kai ka ga taimako ɗaya zan iya maka. Ka bani information ɗinka na banki da duk inda kadarorinka suke. Gaskiya ba zan faɗa maka ba. Ba za ka faɗa ba. Wallahi, gwara bomb ɗin nan ya tashi da ni. Gwara bomb ɗin nan ya tashi da kai. To wa ka shuta an ba ƴan uwanka ba? Ni me zan maka da dukiya? Haba Oga Zangudo, ka taimaka mun. Ba wani taimako da zan iya maka. Allah ya ji kanka tukur. Oga Zangudo. Oga. Oga. Kai, Aradu, duk ka kashe mun shiki. Amma fa ba dan halanka zan taimaka maka ba. Nagode oga. Aje godiyarka tukunna. Ka tsaya shak ko motsi kar kai. Zan kwanshe igiyar takalminka na rike takalmin. Kai kuma sai ka zara kafarka daga shikin takalmin a hankula. Kai maza maza ka dauko dutse mu dora a kai. Kaji? Eh oga. A hankali, a hankali, a hankali. Yawwa, zare kafar, zare. Yawwa, je ka samu. Tukur, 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 dawo mana. Ina za ka? Oga, ni tafiya ta zan yi. Tafiya za ka yi? Ka manta ka ce ni zan fara mutuwa. Na ce maka ƙarya kake, kai za ka fara mutuwa. To ka gani? Ta tabbata ko bata tabbata ba. Haba tukur, kakka mun haka. Allah ya ji kanka oga. Tukur, tukur. Karka damu, zan auri kan danka. Za ka auri kan dai? Tukur, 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 tukur. Amma tukur, Allah ya tsine maka daidai gwargwado. Wato ainihin ku subscribe da mana subscribe, sannan ku danna wannan wato ainihin ƙararrawa ta yadda za ku samu sanarwa ta musamman a duk lokacin da muka wato ainihin ɗora sabuwar ɗauka.